baba tani nake hange cikin ta wallahi. Ina ta baba tani nan ciki kana cewa ba ruwa. Baka ganin shi. Mai kyau ne dan kasar Nijar. Ka billahi lazi mai kai ya zari. Idan da ya zari. Kai. Dan kake ko ka zare ba mu da labari. Ka zane? Ya kai su. Kamar ciwon hauka ne ya kama ka koko lafiya dai. Ban gane ciwon hauka ya kama ni. To kan da ka zo grafo sai hakan ke mai. Yo baka ganin baba tani nake hange cikin ta wallahi. Ina ta baba tani nan ciki kana cewa ba ruwa. Baka ganin shi. Ka nan dun sarawa yake yi. Lalle na da ciwon san sanin nan ya kama ka. Tun kafin ka gan shi. Gani bayan wanga ga ina ganin shi kace. Ya Allah. Gaskiya ya haƙuri da Allah kuma gida da Allah ya haƙuri kuma gida insha Allah ka gane shi baba ta yi da hankalin ka tun kan ka ya haƙuri ni yanzu inda ka gari rafon Niger ganin nake cani ita na ga sai da kai gaskiya ina wallahi in ba haka daure ka aka ba wata rana da ka ta gida ba ka dawowa wallahi ba ka ta gida ba ka dawowa wallahi ganin shi kawai nake yi ciki wallahi baba mu je mu kai gidan sai